wannan mistake din na ɗaya daga cikin mistake din da ya lalata importation business din mutane da dama. So idan kai beginner ne kan harkar importation, ka tsaya ka kalli bidiyon nan sannan ka saurare ni da kunnen basira. Biggest mistake shine importing too big without testing. Kawai da kaga wannan product suka ce to bari kawai in siya katan 1, katan 2, katan 5. Idan ka kana tunanin ai da ka kawo insha Allah kasuwa za ta yi blowing up, zaka sai da kaya sai ka ji kasuwa shiru. So wannan mistake ne. Abinda smart importer shine yake yi, in yaga product ba zai fara siyo shi da yawa ba, zai siyo kaɗan saboda ya kawo ya testing kasuwa, sannan kuma ya gashin abinda ya kawo mutane suna demanding din shi sosai. Hakan zai sa idan next zai yi order kaya da yawa ne wa'anda ya san za su ishi mutane da dama yadda in an nema ba za a rasa a hannun shi ba. Hakan zai sa idan customers suna neman abin nan, zai sa ya samu ƙwarin gwiwa kan yes abin da ya kawo ya san zai yi selling very fast. Another mistake kuma da wannan beginner suka fi shine not calculating total cost in kaya. Kada ka manta akwai shipping fee, akwai clearing fee, akwai local express, sannan akwai packaging ɗinka. Ba wai fa iya kuɗin kaya kawai zaka lissafa ba, duk wanda ya kamata ka gudanar da lissafinka kafin ma kai pricing ɗin kayanka. Hakan zai sa ka tabbatar da yes importation business ne wanda yake biya kuma ake making profit mai tarin yawa. Don haka wasu beginners din suna cewa in suka fara yin order, suka kawo kaya za su ce ai sun yi selling everything amma kuma ba wani profit. Hakan zai sa su yi giving up. Kuma wannan ba shi bane ba. In dai ka san yadda zaka gudanar da calculation a cikin harkar importation, to insha Allah zaka samu alkhairi mai tarin yawa. Zaka samu arziki fa mai tarin yawa ake magana insha Allah in Allah ya sa maka albarka kuma ka san me kake a harkar importation. Don haka ka sani importation yana buƙatar patience, calculation da kuma wisdom. Baya buƙatar rushing. Wannan insha Allah. Kada ku manta ku yi following dina, ku yi liking, ku yi commenting, sannan ku yi sharing domin ƙara man ƙarfin gwiwa kan duk wani importation tips ɗin da nake kawo muku da kuma different business ideas ɗin da ya kamata ku yi a cikin wannan shekarar domin kuma ku samu arzikin ku samu alkhairai masu tarin yawa. Wassalamu alaikum. Bye for now.